Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda 'yan uwa kuke ta gani muna ta bada misalai, to abin da muke fata Allah ya sa mu dinga fahimta ga baki ɗayan mu. Zan fara sake biya wannan misalan ma, amma zan yi ƙoƙarin bar ko da guda wannan na ƙarshen. Ina fatan kuma masu kallo za ku ba da gudunmawarku akan wannan. Insha Allah ta'ala ka gwada biyawa ka gani za ka iya karanta shi da kanka. Bismillah. Tuhisa, tuhisa, hudiya, ba'usa, a gani u ta canja, wannan wawun ɗin ba ruwanka da ita, wannan mahallin shahidinka shine alhamza da damma, shine mahallin shahidinka. Nagula, kathura, naqusa, taluqa, taluqa, raquba. Zan sake mai tashi insha Allah. Fuhisa, hudiya, ba'usa, nagula, kathura, naqusa, taluqa, raquba. Wannan shine kusan a misalai da muke bawa, misali ya kai na uku ko na hudu akan wannan bangaren. So abin da ke fata daga gare ku masu kallo saurare, kuma ku daure in kun gani ku yi like, ku following, ku yi share, saboda 'yan uwa ba sani ana wannan karatun su masu gani su da amfana domin mu haɗa aladan gabaki ɗayan mu, da ni da ku Allah ba mu dace gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.